babban shiri ne yo shi ne na yowa fita ni yo na biyo hanyar soyayya zancen soyayya shi ne na ɗoban nina kullum gyara ni yo fada ni yo kun gane rigar soyayya na sa domin takawa zance ni yo fita domin nema ne kullum tsari ne yo shi ne tunawa wanne ne duba domin zancen soyayya ƙauna ni yo na ƙara gece ni suwa amsa ni yo kin gane gece ni ba ƙaunawa siri ni yo kin gani ne mata zance ni yo na duba shi ne takawa amsa ni yo na ƙara shi ne kalmata tsaro ni yo kin bi shi ne ƙaunawa hayya ta ce na ɗauko domin ƙaunawa shi ne ni yo duba shi ne ƙauna ne ƙauna ni yo na taka domin buri ne amsar siri ne shi ne faɗawa faɗa ni yo taka ƙaunar buri ni yo amsa ni yo ɗauka ƙauna ne zancen soyayya shi ne na yo amsawa ƙauna kun gane shi ne na yo faɗawa amsa siri ne na yo hayya ta ce rigar soyayya na sa shi ne yo taka ni yo murna ƙauna ni yo zance ku yo mata ƙauna ni yo shi ne na yo ɗauka ƙauna ni yo mata amsa ni yo kuma ƙauna ni yo zance ni yo gara fara ni yo wa hayya soyayya shi ne na ɗauban ni ne babban yaro ɗauka shi ne fadawa ƙauna ni yo na taka ƙauna ni yo zancen hayya na duba shi ne ƙaunawa wanne ni yo na duba ƙauna ne mata zance ni yo faɗa ƙarewa babban hayya ne shi ne ƙauna yo zance ni yo duba shi ne furtawa hayya ni yo ƙauna shi ne ƙaunawa kuka ni yo kan so shi ne dokawa ƙauna ni yo rabu shi ne hutawa kullum kada ni yo domin soyayya wannan ne na duba ƙauna ni yo faɗa ni yo gara shi ne ni yo dokawa babban yaro doka shi ne ni yowa buri ni yo doka domin haske ne kullum haska ne yo ƙauna ne zance ni yo doka shi ne ni yo dubawa ƙauna ni yo bara shi ne ni yo fara zance ni yo buri domin soyayya ƙauna ni yo kin gane shi ne ƙaunawa amsa ni yo sako